Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da jimirin sauraro a cikin wannan trend da muke yi na yanda mutum zai ƙirƙiri VTU website da kansa. Idan ba a manta ba mun tsaya a inda ainihin Truehost suka turo mana cPanel login credential ta email ɗinmu kamar haka misali. Yawwa, so bayan an turo maka abu na gaba da za ka yi, kun gan shi nan ba, abu na gaba da za ka yi shi ne sai ka ainihin shige shi, sai ka shige shi, idan ka shiga sai ka yi scrolling down a hankali, yawwa. So a nan idan kun duba ga sunan wannan site ɗinka nan za ka ga an sa / ainihin cPanel, ƙasa username ne ga shi nan, misali username ba. To idan ka yi scrolling down kuma akwai password wanda da shi za ka yi amfani wajen shiga ainihin cikin cPanel ɗinka. So abu na gaba da za ka yi shi ne sai ka danna shi wannan sunan website ɗin naka wanda aka / cPanel ɗin sai ka shige shi. Idan ka shige shi zai kawo ka nan wurin sai ka danna can sama ɗigo-ɗigon nan guda uku ba, nan misali. Nan saman nan ba, so sai ka danna shi, sai ka buɗe nan open in Chrome browser ɗin nan ba, sai ka buɗe. To nan za ka saka username ɗinka da suka turo maka, nan kuma ka sa password misali. Ga shi nan na saka nan password ɗina ne username, sai ka shiga ciki. So bayan ka shigo nan abu na gaba da za ka yi shi ne sai ka je ka yi locating ɗin, ka dubo inda aka rubuta file manager, yawwa ga shi mun zo file manager ba, to sai ka shige shi. So idan ya buɗe maka sai ka dawo da a baka ainihin desktop. Saboda ya baka damar kai zooming ka yi abin da za ka yi. So abu na gaba sai ka shiga wannan folder da aka sa public HTML, sai ka buɗe ta. So bayan ta buɗe ka, za ta kawo ka ainihin nan wurin. Idan kun duba akwai wani wuri can sama, ga shi nan, kun gan shi nan an sa upload, kun gan shi ba? Ga shi nan an sa upload, to shi za ka shiga. A nan kafin na wuce ya danganta, wata a nan ɗin, nan gurin za ku ga akwai foldoji da haka da files haka a ciki. Wata kuma kamar inda na wannan ya nuna za ku gan shi empty. To ko da ka ga ainihin files da foldoji haka nan, ba ruwanka da su, kawai ka yi ci gaba ka je ka yi wajen upload ɗin nan ka ɗauko ainihin script ɗinka ka ɗauro shi ta nan haka, kun gane ko? So bara mu je mu ɗauko ainihin script ɗin namu, sai mu danna upload kamar inda na faɗa. Idan ka danna akwai nan gurin da aka rubuta select file, kun gan shi ko? So shi za ka danna. Idan ka danna zai kai ka ainihin cikin file manager na wayanka ba. So sai ka ainihin zo nan, sai ka yi locating a ina ka ajiye ainihin shi script ɗinka da database misali. Ni ga inda ga folder da na ajiye shi, kun gan shi nan ko? Sai ka shige shi. So idan ka shigo sai ka danna daidai ɗan can saman nan haka inda aka yi wannan wurin ba, sai ka matse wurin misali. Sai ka matse shi. Idan ka matse sai ka danna nan wurin da aka rubuta select ɗin nan, kun gani ko? Select, sai ka yi select. To a nan gurin kun gani, nan ga shi nan ya fara ainihin fitowa ba, kun gan shi? Yanzu yana 7%. To nan gurin a hankali za ka gani, kun gani yana tafiya ko? Sai ya kai 100%. To zan tsaida bidiyon saboda kar bidiyon ya yi nauyi da yawa. Alabashi idan ya kai 100% ɗin sai mu ci gaba. Yawwa, to alhamdulillah kun gani ya kai 100% ba? Kun gani ko? Ya nuna 100%. So abu na gaba da za ka yi shi ne sai ka ainihin koma ka danna nan gurin da aka rubuta go back. So sai ka danna shi. Yawwa, ka ga abin ya shigo ainihin cikin public HTML folder ba. So abu na gaba da za ka yi sai ka yi zooming ɗinsa, sai ka ainihin matse shi, gani ka matse shi. Ga wani wuri nan da aka rubuta sorry, ka matse shi ba.
So ga wani guri nan da aka rubuta extract, kun gani ko extract, to shi za ku danna, sai ka danna shi. To bayan ya kawo ka nan gurin sai ka ainihin ƙara danna nan gurin da aka ce extract files ɗin nan ba, sai ka danna. To alhamdulillah ga shi nan ya buɗe mana. So ga wanda ba shi da ainihin script ɗin nan da database zai iya yin magana a number WhatsApp ɗina mai 09044854694. So bayan ya gama sai ka danna ainihin nan close ɗin nan, ga ɗan wani guri nan haka, kun gani ko? So sai ka danna shi. So bayan an gama nan gurin sai ka koma can baya, da can baya, yawwa nan gurin sai ka dawo da abinka normal mode, yawwa. Sai za mu je yanzu za mu yi ainihin creating ɗin email, sai ka tura sama, yawwa. Ga wuri da aka rubuta email account, kun gani ko? To sai ka shige shi. So bayan ka shige shi za ka danna nan gurin da aka rubuta ainihin create ɗin nan ba, to sai ka shige shi. Yawwa idan ya kawo ka nan gurin, ga shi nan ba. So abin da za ka danna kawai nan gurin, abin da za ka rubuta shi ne sai ka rubuta ainihin sport. Yawwa ga shi nan sport ba, shi kenan. Sai nan password. Password nan kana da zaɓi, za ka iya rubuta password ɗin da ka ga dama, wacce dai ka san dai ainihin ba za ka manta ba. Kuma dole ta zama ainihin strong, ta zama in son samu ne 90, 95 ko kuma 100%, ta zama irin very strong ɗin nan, kun gane ko? To ni a nan gurin a password ɗina zan saka kamar inda yake a nan sport ɗin nan waye kaza kaza, kun gane ko? Sannan ka duba nan idan da babban baƙi ka fara, so can akwai inda za mu yi amfani da ita, ka tabbatar can ma ɗin da babban baƙi ka sa, nan inda ƙaramin baƙi ne shi ma ka saka misali. An buɗe inda za mu dinga gani. Sorry. Sport ko? To 8 misali. Gai shop.com ba, kun gani ko? Ga shi nan tirade, kun gani tirade ba, ya nuna ga shi nan 100% misali ainihin strong, ita ainihin wannan ba. So abin na gaba da za ka sai ka scrolling down nan, ga guri nan da aka rubuta create ba, sai ka danna shi. To alhamdulillah bayan creating shi wannan email ɗin sai ka ainihin copy shi, ka je can wani gurin misali ka ajiye shi. Ni ga shi nan dai zan ajiye shi a nan saboda nan gaba za mu yi amfani da shi ba, sai ka ajiye shi, sai ka koma can. Bayan ka koma can sai ainihin sai ka ƙara dawowa ainihin sai ka tafi home, ka dawo da shi home, bayan ka koma can home, ka gani nan ba, sai ka danna shi. Bayan ka danna sai ka koma can ainihin folder mu ba, can file manager nake nufi, gan shi ba, to sai mu shiga. Kamar dai inda muka saba sai mu dawo da ita desktop saboda zooming da sauransu. So bayan mun zo sai mu danna nan ainihin inda aka rubuta public HTML ɗin nan ba, kun gan shi ko? Sai mu danna shi. Bayan ya buɗe mana ga wata folder again, a rubuta ko, kun ganta ko? So ita ma sai ka shige ta. So bayan ta buɗe ma sai ka danna ga wani wuri nan da aka rubuta ainihin models, kun gan shi ko? So ita ma sai ka shige ta. So bayan ta buɗe maka sai ka dawo nan haka, kun gani ko? Ga wannan still models na mai extension na PHP ba, so sai ka matse shi saboda za mu yi editing ɗinsa ne. Sai ka ce edit, sai ka ja ka ƙara danna nan gurin, kun gani ko? Kuma sai ka ce edit. To alhamdulillah bayan ya buɗe maka sai ka zo nan gurin, ga wuri nan
abin da muka yo yanzu ba a can gurin email ɗinmu da muka ƙirƙira. Ga guri nan an sa email ko, ga shi nan username nan kuma ga shi nan ba password ba. So a nan sai ka ɗauko email ɗin da muka rubuta muka ajiye ɗin nan sai ka sa shi a nan. Password ɗin da ka sa idan irin wacce na sa ne sai ka sa a nan, idan kuma ka canza ta kamar irin shi wannan ya canza tashi, to ya danganta da abin da za ka yi misali. So ni bari in canza nan in sa abin da na saka a can. Ina ganin nan kawai zan canza kawai ko. Sagargai so sai password nan na gaya muku sai ka kula can misali ka ga sport ɗin da babban baƙi muka fara ko, sai ka rubuta sport at gargai shop.com.ng. So bayan ka gama abu na gaba da za ka yi ga wani guri can sama, kun gani ko an danna an rubuta save changes ba, to sai kai saving. Sai ka ce yes. So bayan ka gama sai ka koma can back sai ka dawo da ita normal mode, sai ka tafi can ƙasa akwai wurin da aka rubuta MySQL database ba, za mu ɗauko database ɗinmu shi ma mu ɗora shi, kun gan shi nan ko MySQL database, sai ka shige shi. So bayan ka shige shi sai a nan gurin za mu yi ainihin creating na database ɗinmu, kun gani ko. So a nan kawai abin da za ka rubuta shi ne VTU, kun gane ko. So bayan ka rubuta sai ka ainihin danna nan inda aka rubuta create ɗin nan ba, sai ka danna sai ka jira. To alhamdulillah wannan shi ma gargai su ɗin nan VTU shi ma sai ka copy shi sai ka tafi can shi ma inda ka ajiye wannan dama kun gani mun yi amfani da shi ko, mun yi amfani da shi a matsayin sport email ɗinmu da password ɗinmu misali. So sai ka danna. So bayan ka gama sai ka danna nan gurin da aka rubuta ainihin go back ɗin nan ba misali. Yauwa sai ka scrolling down can dai yauwa. So ga guri da aka ainihin rubuta misali nan gurin ba, da aka rubuta MySQL misali add users nan ko add user haka ka gani. So nan me muka rubuta ɗazu, ka ga gargai su da akwai VTU a nan gaba ko, na misali VTU. Nan password ɗin shi ma kamar yadda na gaya muku kana da zaɓi, ko ka ɗauko wannan da muka ajiye ɗin nan ba ka rubuta, ko kuma ka zaɓi wanda za ka abin ni dai misali shi zan sa sai na ce copy, sai in koma nan nayi pasting, nan ma sai nayi pasting. Kun gani nan password ɗinmu ta zama very strong. Abin da yake sa dama password ta zama very strong ka saka da capital letter da small letter da numeric da kuma special character kamar irin su dot, at, comma, dash haka da sauransu. So bayan ka gama sai ka danna nan gurin da aka rubuta create user ɗin nan ba, an gane. To za mu danna shi, yauwa sai mu danna shi create user, yauwa. So bayan creating sai ka yi scrolling down, okay sai ka koma back ka danna nan gurin, kun gani da aka rubuta go back sai ka shige shi. Yauwa to bayan ya haka ne sai ka scrolling down, kun gani nan gurin da aka rubuta ga wurin nan da aka rubuta wani add database ɗin nan ba, add user to database, kun gani ko, sai ka shiga nan gurin add. Yauwa sai ka danna nan gurin da aka rubuta all privileges ɗin nan sai ka selecting all, sai ka scrolling down ga wani guri da aka rubuta make changes ba, sai ka danna shi. Alhamdulillah bayan ka gama sai ka ainihin koma home, yauwa sai ka tafi can wani guri da aka rubuta PHP my admin, a
nan ne za mu yi ainihin uploading na wannan ɗin database ɗin. Kun ga wurin nan ko, to sai ka shige shi. Yawwa, to za ka mai da abunka nan desktop mode. Yawwa, sai ka yi zooming, ga username ɗinka nan kun gani ko, gargasu VTU ba, to sai ka danna shi sai ka shiga. Yawwa, so idan ya buɗe ma nan ya danganta da waya, kamar inda na yi bayani sannan za mu yi uploading na script ba. So a nan gurin a daidai nan gurin wani a nan haka wasu za ka ga akwai dot guda uku, to sai ka danna shi, shi ne zai baka option da za ka ga inda aka rubuta input. So amma ni kamar a wayata ga shi nan ya fito a can sama misali, kun gani ko input, to sai ka shige shi. Yawwa, ga wani guri nan da aka rubuta choose files, kun gani choose file, kun gani, so nan za ka danna zai kai ka ainihin cikin file manager na wayanka. Kun gani, to kun ga folder mu na ɗazu ko, so wannan kun gan shi nan KLV mai extension na SQL, shi za mu ɗora a wurin, sai ka yi selecting. Yawwa, so bayan ka ɗauko sai ka danna nan gurin da aka rubuta go ɗin nan ba, kun gani go, sai ka danna. Yawwa, so bayan ya zo sai ka zooming ba, sai ka zo nan gurin ka ƙara danna username ɗinka nan gurin, kun gani ko, sai ka danna shi. Alhamdulillah, so bayan ya buɗe maka nan gurin, so za ka ainihin editing na, za ka danna nan, za ka shiga nan gurin saboda mu saita ainihin user na admin dashboard, sai ka shiga nan gurin da aka rubuta system users, kun gani ko, sai ka shige shi. Yawwa, to ga shi nan ya buɗe. A nan kana da zaɓi, ya danganta idan kai kaɗai za ka gudanar da al'amura na ainihin shi website ɗin naka, to shi kenan sai ka goge ɗaya, idan kuma ku biyu ne sai ka bar shi haka duk kai editing ka sa username ɗin da kake so da password. Yanzu mu assuming kai kaɗai za ka yi amfani da shi, sai ka yi deleting ɗin guda ɗaya misali, a wurin nan da aka saka delete sai ka yi deleting ɗinsa, sai ka ce OK. Bayan ka danna sai ka zo ainihin kai ainihin editing, ga wurin da aka sa edit ba, sai ka shiga. Yawwa, to bayan ya zo nan gurin nan sai ka bar shi misali a admin ɗin, ba ka da damuwa, nan kuma sai ka ainihin sa password ɗin da kake so. Kun gani, to tunda dai tutorial muke nan ma zan bar shi a admin ko, sai ka jawo haka, ga wani guri nan still dai shi ma da aka rubuta go ba, to sai ka danna shi. Yawwa, to alhamdulillah ya yi save, to sai ka koma can baya, za mu ƙara shiga file manager ne. Baya dai, yawwa, sai ka dawo da abunka a normal mode. So sai mu je mu shiga ainihin file manager. Abin dole sai an bi shi step by step, kun gani ko, to sai ka shige shi. So bayan ya shigo sai ka yi da ita ainihin desktop mode. Sai mu koma dai favorite folder mu ta wannan, kun ganta nan public HTML, sai ka shige shi. So bayan ka shige shi abu na gaba da za ka yi sai ka je ka ƙara shiga wannan folder da aka rubuta ainihin ko, kun ganta nan ko, sai ka shiga. Bayan ka shiga sai ka ƙara shiga wannan folder mu dai kusan dai da aka shiga aka rubuta models nan, sai ka shige shi. So bayan ka shige shi
sai ka zo nan kan ainihin kan shi wannan models ɗin mai extension na PHP wannan kenan, wannan ba, to sai ka matse shi, ga wuri nan da aka rubuta edit ba, sai ka shige shi. To network ya ɗan ɗauke, zan ɗan tsaida bidiyo. Yawwa network ya sai mu danna nan wurin da aka sa edit ɗin ba, sai mu shiga editing ɗinsa. Yawwa so sai ka yi zooming. So akwai username ɗinmu da muka ajiye ɗazu, yawwa sai mu je mu ɗauko shi misali, gashi nan, sai mu yi copy misali, sai ka dawo nan, nan gurin, kun gansu nan guda ukun nan, so shi za mu yi editing, sorry banda na can sama, iya wannan dai guda uku, sai mu zo misali, sai ka goge a hankali, yawwa sai kai pasting, kun gani ya zo nan ma. Nan ma sai kai pasting, haka kuma ma ka ɗauko copy, shi ma sai kai pasting. Nan akwai ɗan gyara kaɗan, yawwa akwai double comma nan da ya kamata ace in gyara, bari in gyara ta. Yawwa gashi nan ya gyara. So bayan ka gama sai ka ainihin danna inda aka rubuta save changes ɗin nan ba, kun gan shi ko? Yawwa to sai ka danna, sai ka jira. Yawwa to ya yi saving. So abu na gaba kawai da za mu yi yanzu sai mu je ainihin mu yi test ɗin site ɗin mu gani yaya. Sai mu je misali shop ko, sai mu haka. To alhamdulillah, so site ɗinmu ya zama ready. Yanzu a bidiyo na gaba za mu yi bayani yanda ainihin za ka canza nan suna ba, ya zama naka, ɓangaren nan ya zama lambobin wayanka ne misali a nan haka, nan ya zama lambar wayanka ne, email address ɗinka ne da kuma home address, komai da komai dai in Allah ya yarda ɗaya bayan ɗaya duk za mu yi ainihin bayani yanda ainihin za a canza. Muna fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ƙara mana fahimta. Ga wanda ba shi da ainihin database ɗin zai iya min magana ta lambar waya ta mai 090 44 85 46 94. Na gode, Allah ya datar da mu.